Bintu? Ba ta dawo ba kuma amma bi kira ta kin ji halin da take ciki ba? Inna lillahi. Salamu alaikum abba. Lafiya kuwa? Kalau ka ga wani abun ne? Idan ban dau zafi akan ta ba akan wa zan dau zafi. Ita da kawayenta ne. Ina tabbatar miki da cewa ke zan rike. Ban gane ba kamar yaya. Kwarai kuwa. Dan mutum ita ce kore a ai shiru ne da bakina ne gum saboda kar ta yi tsami. Yaushe rabon da mamanka ta kwana a cikin gidan nan? Akwai hukunci da na yanki. Amma na gaba ta nutsa a gida. Na riga na yanki hukunci. Ba mu ga ta zama ba barin gaya miki. Kun samu sauki. A naki ganin ko? Na tashi a tutar babu kenan. A da duk baki fahimci haka ba sai yanzu. AKA an fara multimedia. Za mu hada ta da aljani sabar. Binta Suga. Binta, ya na ganki nan zaune da wani katon banza haka rage mu guzu-guzu. Mallam kan kadai kuwa wace ce Binta? Binta baki gane ni bane? Kwata-kwata bata san shi ba. Binta ce mata ta gata na ganta da wannan mutum. Ya mata kaza ce bata gane ka ba. To Binta ce gata a zaune. Wanda ko kayan jikinta ka kasa shaidawa ka ba. Gashi din na zagaye gidan nan ba ta nan. She's Mr. Not Listening. To ni ya haka za ta kasance da ni fi sabilillahi. Binta Suga. Ka duba ka ga har gidan kawata ka biyo ni. Ni ba zan iya jurin na ɗau tsawon lokaci ba tare da na ganki ba. Ba ni ka biyo ba, bukatar ka kake bi, kake so ka juya magana. Akwai ranar nadama. Ke biki ishe ni magana ba. Haka ne mana. Hajiya tuni. Wayo Allah na. Lafiya? Wai kana nufin har yanzu a kwance kake baka rantsa ba? Kin san babu baccin da zai iya sace ni. Ni na zaci ma kai fushi. Waye zai yi fushi da Binta Suga? In the line of duty there is no retreat. Ni za ka yi waka? Wani irin zafin asiri ne ba maka ba. Ko kina da abin da zaki rufa mishi asiri ne? There is no tranquility of the contest. Binta Suga. Wani kam saurin me kake yi haka? Wallahi ji nake a jikina kamar dubin mu ta cika kama ni za a yi. Gaskiya ka fiye tsoro. Dole in guji abin da zai kawo mana matsala. Amma Allah ya saka wa iyayenki da alkhairi. Da suka me fa? Da suka haife ki mana. Binta Suga. Producer Kamsu Sumati. Continuity Aisar Ishak. Assistant Director Kamsu Sumati. Ban ga fitar ta ba kuma ni ban ga shigar ta ba. Kaɗan sa ido a gidan nan. Ko ya fara zargin wani yana shigowa cikin gidan nan ne. Ba wani magidanci da yana zaune a cikin gidansa kuma yin zargin wani zai shigo ya kwana. Ban gani ba kuma ban ji ba. A haka tsarin mu yake, durin tsido wala. Ba da umarni Hussein Ali Muhammad. A nan guri ya shiga ciki. Me zaka yi ɗaki na? Na banki da abin da zan yi ko kin zo da ɗakin a gara ne. Binta Suga. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Asabar a YouTube channel ɗinmu mai suna AKA an fara misalin karfe 8 na dare.